rundunar sojan Iran na IRGC ta ce muddin Amurka ta ƙara kaima wani jirgi na dakon mai na ƙasar Iran hari, to ita Iran ɗin za ta mai da martani ne a kan sansanonin sojan Amurka da ta kaima hari da inda ba su riga sun lalace ba, da kuma mai da martani a kan ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kuma za ta mai da martani a kan ƙadarorin Amurka da Isra'ila da ke wannan yankin. Rundunar sojan ta ce ba za ta sa ido tana kallon cin kashi da kai hare-hare a kan tankunan mai mallakin ƙasar Iran ba. Akwai rahotannin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya kawo cewa ƙasar Amurka ta kai ma wasu tankuna a mashigan Hormuz hari guda biyu, wanda babu ma mai a ciki, ba komai, tafiya kawai suke yi mallakin ƙasar Iran ta kai musu hare-hare. Ita kuma mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Iran, wato Fatima al-Muhajirani, ta ce ƙasar Iran ba za ta yadda ta zama ƙasar Lebanon da ko da yaushe ƙasar Isra'ila ko Amurka za ta kai hari a wurin ta wuce lafiya ba. Ta ce muddin Amurka ta ci gaba da nuna irin wannan halayyan, to za su nuna ma Amurka irin kalan rayuwar da suke so, saboda Iran ba za ta ɗauki wulaƙanci da amince ma cin kashi ba. Suna kai ma jiragen su hari, za su kai musu farmaki a sansanoninsu wanda ba a lalata. Jama'a duk wanda ya san abin da ke faruwa a siyasar duniya ya san cewa kasar China ita ƙasa ce wacce take tsakan adalci, kuma ta fi so a haɗa harkar kasuwanci a kasuwa. Jama'a kasar China tana taimakawa jamhuriyar musulunci yanda ba ma tunani. Duk abin da jamhuriyar musulunci ta siya a kasar China tana biyan da danyen mai. A cikin wannan da ake akwai wasu irin makamai da kasar China ta tura jamhuriyar musulunci ba direct ba, a tura su ne wasu kasashe da kasashen kuma aka tura su zuwa jamhuriyar musulunci, wanda har daga baya Trump ya fara ganowa. Bayanin da ke fitowa a yanzu shine cewa jamhuriyar musulunci ta Iran ta tura wasu kudure-kudure ko kuma mai da martani na rubucen da Amurka ta yi akan kudurorin da ta tura mata na zaman lafiya. Kamfanin dillancin labarai na Reuters da Axios da Almayadin English sun tabbatar da cewa ƙasar Iran a maida bayani da taima Amurka ta ba da ƙarfi sosai akan kawo ƙarshen wannan yakin da ake ciki, kuma ta ba da ƙarfi akan buɗe mashigan Hormuz tsakaninta da Amurka wurin zaman lafiya da wucewan tankunan na mai. Amma dole sai an cire wannan shingen na blockade da aka sa mata, sannan kuma a zuwa nan gaba za a zauna a duba batun shirin nukiliyan ƙasar Iran a tsarin da ta bada kenan, daftarin kudurinta da ta ba ma Pakistan za ta miƙa ma Amurka. Kuma damun buƙatan gwamnatin Amurka a yanzu shine batun buɗe mashigan Hormuz, amma ita tana maganan ba za ta cire wannan shinge ko blockade da ta sa ma ƙasar Iran ba, to nan ne za a samu matsala gagarumi. Ana jira a ji menene bangaren Amurkan za ta ce akan ba da ansa da ƙasar Iran ta yi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Iran? Mu haɗa comment section.